Assalamu alaikum warahmatullah masu biyan a wannan channel ta Hikima Fasaha TV. Barka da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo mun zo muku da sabon application da zai baka damar samun 5,000 a kowace rana ba tare da ka saka kuɗi ba. Wataƙila wannan application za mu yi magana akan shi, ka taɓa jin shi ko kuma yanzu haka kana amfani da shi. To ko da kana amfani da shi ko ma ba ka yi, to kana da buƙata ka kalli wannan bidiyo, domin daga ƙarshe akwai special tricks da zan baka wanda zai baka damar ka samu kuɗi a cikin wannan application ɗin ba tare da ka yi wata doguwar wahala ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin nan mutane da yawa sukan yi amfani da cheaper cash. Wannan cheaper cash ɗin akan ba da referral bonus, wanda daga farko akan ba mutum 1,000 idan ya gayyato wani. Yanzu kuma suka mayar da shi idan ka gayyato mutum za a baka 500, shi ma a bashi 500. To a cikin wannan bidiyon insha Allahu zan nuna maka yanda ake register, sa'annan kuma a samu kuɗi da wannan cheaper cash ɗin. Idan kuma dama kana amfani da shi, a cikin wannan bidiyon zan nuna ma wani special tricks da za ka iya yi ka samu 5,000 a cikin wannan application ɗin ɗaya rana ta cikin wannan bidiyo. Saboda haka ka bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kada ka tsallake wani sashe daga cikin wannan bidiyon, saboda haka zai iya bayuwa daga tsallake wani bayani mai muhimmanci da za mu yi, wanda idan ka tsallake wannan ta yiwu ka kasa cimma wannan sabon tricks ɗin. Ba tare da na cika ku da dogon surutu ba, kai tsaye ku biyo mu a cikin wannan bidiyo. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel ɗin Hikima Fasaha TV. Ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Daga farko ka danna a description na wannan bidiyo. Idan ka danna a description na wannan bidiyo, za ka ga inda muka ajiye link, sai ka danna akan wannan link ɗin. Kai tsaye zai ɗauke ka zuwa website na wannan app ɗin, sai ka danna akan wannan gurin. Kana dannawa kai tsaye zai ɗauke ka zuwa Play Store. Automatically idan ka danna akan shi zai ɗauke ka zuwa Play Store, sai ka yi downloading na wannan application na cheaper cash. Idan ka yi download ɗin shi, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Sai ka danna akan open free account. Kana dannawa akan open free account, kai tsaye zai kawo ka zuwa nan, sai ka saka number wayarka. Kana saka number wayarka, sai ka danna akan next. Kana dannawa akan next, automatically zai ɗauke ka zuwa fuska kamar haka. A nan sai ka yi typing na address. Kana yin typing na address, kai za ka ga fito. Ni yanzu misali zan yi amfani da Ikeja Bridge a Lagos kenan. Zai kawo ka fuska kamar haka. Bayan kai wannan typing ɗin, kai tsaye ka zaɓi address, zai kawo ka fuska kamar haka. Sai ka saka house number, kawai ka zaɓi number da ta yi maka ka saka. Kai tsaye za ka ga ya saka postal code ta wannan address ɗin da ka zaɓa. Za ka ga ya cika ma komai, sai ka danna akan next. Zai kawo ka nan a nationality, sai ka zaɓi Nigeria. Idan ka zaɓi Nigeria, city of birth sai ka saka inda aka haife ka. Idan ka saka inda aka haife ka, misali ni zan saka a nan Sokoto. Idan na saka a Sokoto, kai tsaye za ka ga nan ƙasa Nigeria ne, dama na riga na saka wannan Nigeria. Sai ka zaɓi gender ka. Idan kai mace ne ko namiji, sai ka zaɓa. Kana zaɓar gender ka, sai ka danna akan next. Kana danna akan next, kai tsaye za ka ga yana yin searching kamar haka. Bayan ya kammala searching, kai tsaye fuskar zai kawo maka, sai ka danna akan unlock features. Za ka ga ya kama wannan bayanan. Za ka yi karanta wannan bayanan, kuma za ka yi skipping ɗinsu. Bayan ka skipping na wannan bayanan, kai tsaye zai kawo wannan fuskar, sai ka yi creating na pin. Saboda haka zai ka zaɓi pin ɗin da kake so. Misali, saboda haka ni zan zaɓi pin ɗin da nake so. Ina saka pin ɗin da nake so, kai tsaye za ka ga ya kawo ni wannan fuskar. Sai ka danna akan unlock features. Kana dannawa akan unlock features, za ka ga cewa ya kawo ma fuska, ma'ana ana yi maka welcome a zuwa wannan cheaper cash ɗin. Misali, bayan ka je wannan, kai tsaye za ka ga cewa verify your BBN. To tan ne za ka shiga ka yi verifying na BBN ɗinka. Kana dannawa kai tsaye zai nuna wurin saka BBN. Saboda haka sai ka je ka saka BBN naka. Ni yanzu ka ga zan saka BBN nawa, na riga na kwafo ta. Sai ka danna akan next. Bayan ka danna akan next, kai tsaye kawo ma gurin da za ka ɗauki hoto naka. Sai ka danna akan let's do it. Kana danna akan let's do it, kai tsaye za ka kawo mana fuskar. Sai ka danna akan allow. Kana danna akan allow,
to kai tsaye zai baka dama domin ɗaukar hotonka. Za ka ga cewa ni a nan bai nuna hotona ba, kasancewar ba a ba da damar, kasancewar privacy ne ba za su ba da damar screen recorder yayyo capturing na wannan ɗaukar hoton da nake ba, saboda haka shi yasa zaka gan shi akan wannan black ɗin. Saboda haka bayan ka kammala ɗaukar hoto, kai tsaye idan hotonka zai kama fuskar kamar haka, sai ka danna akan next, sai ka ga za ka ga wannan magana cewa ka yi uploading na document. To kai tsaye sai ka koma baya, idan ka koma baya zai kama fuska kamar haka. Kai tsaye idan ka danna akan N, gashi nan ƙasa za ka ga cewa ga wurin invite a friend nan, a wurin enter referral code ka saka wannan code ɗin da zan aje maka akan screen, saboda shine zai bada damar idan na tura maka kuɗi a baka wannan bonus ɗin da za a baka, ga wurin da za ka saka wannan referral code ɗin da zan aje maka akan screen. Idan ka saka shine zan tura maka 500 ko naira 1000, sai ka mayar min da waɗannan kuɗin, kai kuma sai su baka bonus na 500. To kai tsaye idan kana so kai inviting na wani abokanka, sai ka danna akan invite a friend, saboda haka sai ka shiga zai kai contact ɗinka, sai kai inviting na wanda kake so, ko kuma ka danna a ƙasa link na ƙasa ɗin nan, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa WhatsApp, Facebook, sai kai inviting na duk wanda kake so kai inviting daga cikin abokananka. To idan muka dawo home, misali muka dawo home, za ka ga cewa a gefe ɗaya an rubuta receive, a gefe ɗaya an rubuta send. To kawai kana so kai requesting money daga ne, sai ka danna akan receive, kawai sai ka danna akan allow ɗin nan. Idan ka danna akan allow, kai tsaye zai nuno ma hotona da kuma kila username ɗina akan wannan cifa cash ɗin. Kawai sai ka zaɓi username ɗin da kake son kai request akan shi. Misali idan na zaɓi wannan Muhammad Ibrahim ɗin, kaga ina dannawa kawai zan danna akan request, sai in rubuta amount da nake so in requesting. A nan wurin note ɗin nan zaka rubuta duka abin da kaga dama. Kawai idan ka rubuta abin da kaga dama, sai ka danna akan request. Bayan ka danna akan request, kai tsaye noma wannan cewa gashi nan successfully kai requesting na kuɗi zuwa ga wannan username da ka zaɓa. To ka tabbatar ka je ka saka hotonka kamar yadda zan nuna ma, sai ka danna akan wannan profile ɗinka ga can a can sama. Misali idan ka danna akan profile ɗinka zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Idan ka duba gashi nan ƙasa, sai ka danna akan gashi nan personal information payment method. A nan payment method nan ne zaka saka account inda kake so ka yi withdrawing na kuɗinka bayan ka samu. Idan ka diba na ƙasa zaka cewa ga nan verifying pending, ga nan verifying ɗina yana pending, saboda haka da zarar an yi approving ɗina shikenan. Idan ka duba daga sama kuma can za ka ga cewa gashi nan in ka shiga personal information za ka ga wannan bayanan, ko kuma mu fito mu koma a can sama. Misali idan ka duba za ka cewa gashi na account number ne, za ka iya danna ta saboda kai requesting na account number ka, ko kuma ka danna a can sama saboda a baka daman ka aza hotonka inda ka ga M din nan. Misali kana danna ta zai kawo ka nan, sai ka danna akan choose new photo, sai ka zaɓi hoton da kake so, sai ka danna akan wannan account naka. Kuma za ka yi investing a cikin wannan application ɗin, za ka iya sayin data, za ka yi investment na akalla naira 411 kacal, za ka yi investment da su a cikin wannan application ɗin domin samun riba. Kuma za ka yi abubuwa da dama, za ka iya sayin data, za ka iya paying na bill, za ka iya tura mutum kuɗi, ko idan ka tura mutum kuɗi kai tsaye za ka ga ya karɓi kuɗin cikin 'yan kaɗan mintuka. Kuma za ka yi creating na card, kamar wannan kati na banki su baka visa card a cikin wannan application ɗin na cifa card. Kamar yadda kuka gani, hakan shine ake kirkira account na cifa cash, sa'annan kuma a samu kuɗi da shi ta hanyar yin verifying na BBN. To saboda haka yanzu kai tsaye zamu ji zuwa ga tricks ɗin da na ce zan baka, wanda zaka iya samun 5,000 kuma sama da 5,000 a cikin wannan application na cifa cash. Domin a yanzu haka magana da nake ma, daga cikin abokai na akwai wanda suka yi withdrawing sama da 13,000 a ɗaya rana, wasu ma 10,000 kaza dai zuwa 20,000, wasu duk sun yi withdrawing a cikin wannan cifa cash ɗin kawai a wannan rana ɗaya. To hanyar da waɗannan suke bi shine sukan je su sayo layuka. Misali mutum zai je ya sayo layuka akalla ƙwara 10 ko kuma sama da haka. Misali in kai kana da layukan kuma shikenan, wallahi alhamdu. To waɗannan layukan su ne za a yi amfani da su domin rijista, domin kun ga cewa sai ka saka phone number wadda za a turo maka code a cikinta. To bayan sun je sun sayo waɗannan layukan, cewa to ai ana amfani da BBN. To a cikin wannan tricks ɗin duka da zan gwada maka ta ya suke samun BBN ɗin da suke yin
amfani da ita. Yanda suke samun BBN shine sukan je a ɗaya daga cikin applications na banki. Misali a cikin wannan trick za mu yi amfani da touch bank. Touch bank zai kawo mana fuska kamar haka. Misali sai mu danna ƙasa open account, muna danna akan open account, to abinda zai na gaba shine zai tambaye ka cewa kana da BBN, sai ka danna akan yes. To idan ka danna akan yes, zaka zo ta nan gurin ka saka BBN ɗinka. Misali ainihin BBN ɗinka idan ka saka shi a nan gurin ka danna continue, to zai kawo ma sunanka, date of birth ɗinka. Misali bari in gwada saka nau. Idan na danna continue za ga zai verifying na BBN ɗina. Misali bayan ya yi verifying na BBN ɗina za ka ga gashi na ya verifying, sai ka danna akan continue, za ka ga cewa gashi nan date of birth da sunana da komai gashi ya kawo nan gurin. To yanda za ka yi shine sai ka rika canza nambobi na ƙarshe na cikin wannan BBN naka, ainihin BBN naka. To kana dannawa da kai verifying sai ya baka sunan wannan da date of birth din shi, sai ka je ka rubuta shi a takarda, sai ka je ka yi amfani da wannan BBN din. Sai ka ci gaba da canzawa, kana yin verifying, ana baka suna date of birth, kana yin amfani da shi. To haka ne suke yi, suna samun waɗannan kuɗaɗen a ɗaya rana. Kuma kada ka manta duka layi ɗaya idan ka yi, misali idan na zo na siyo layi ɗaya na yi amfani da irin wannan tricks ɗin, misali na saka BBN na yi amfani na register da wannan number, to kai tsaye idan na tura 500 ko naira 1000 zuwa wannan number, sannan na mayar da ita a cikin ainihin account ɗina, za su ban 500 a can ainihin account ɗina, kuma za su ban 500 a nan. Kaga kenan ina da 1000. Duka layi ɗaya kana da 1000, misali layi 10 kana da 10,000. Da fatan da kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne kada ku manta ku yi mini subscribe a wannan channel, sa'annan ku yi like na wannan bidiyo, ku yi share zuwa ga 'yan uwa da kuma abokaninku. Sa'annan idan kuna wata tambaya ko comment, kada ku damu ku yi mana magana ta WhatsApp, insha Allah za mu muku ƙarin bayani. Kamar yadda kuka ji dai wannan sabon trick ne, kuma yanzu haka ba kowa ya san da shi ba. Kasancewa sai amfani da BBN shi yasa ban nuna muku yadda full tricks din yake ba a cikin wannan bidiyo. Amma idan kana tambaya inda ba gane ba, za ka yi magana ta WhatsApp, insha Allah zan maka ƙarin bayani yadda ake yin wannan tricks din.